sai an jajirci, to da wannan ilimi yake tabbata. Sannan yana daga cikin laduba da ɗalibi yake wajaba ya siffanta da su shine bin ilimi din mataki-mataki. Karka ce a lokaci ɗaya kawai za ka yi mai, za ka naɗa kanka ka zama malami ka gama komi da komi, ba zai yi ba. Bi a hankali a hankali a hankali a hankali. Muhammad bin Muslim bin Shahabin Zuhuri rahimahullah, kamar yadda yake cikin Jami Bayanin Ilmi wa Fadli, yake cewa dukkan wanda ya karbi ilimi karba daya ta kwab daya, to ilimin kuma zai tafi kwab daya ba shi. sai dai ya koyi ilimi hadisi ɗaya hadisi biyu kana haddacewa. Shu'bat bin al-Hajjaj rahimahullah, kamar yadda yake cikin al-Jami' li akhlaqir rawi wa adab as-sami' da kuma Hitul Awliya ta Abu Nu'aym da waninsu, yake cewa na kasance idan na zo wajen Qatar bin Di'ama ina karban hadisi, to hadisi ɗaya ne, biyu, uku, hudu, in ma ce in kara maka sai in ce a'a bari, har sai na haddace su sannan kuma zan koma ya kara musu. Da haka shi uba Sufyan bin Sa'id al-Thawri yake ce masa mai amirul mu'minin fil hadis. Da haka ita ka wannan matakin a hankali mataki da haka ita ka wannan matakin hadisi ɗaya, hadisi biyu, hadisi uku, hadisi uku, wanda shi Imam Zuhuri fa da yake gaya maka wannan maganar Jabalul Hibs ne, dutse na hadda, domin ya tabbata cikin littafin at-Tarikhul Kabir na Imam al-Bukhari rahimahullah. Sannan haka Zahabi ya ambata cikin Siyaru Alamin Nubala yayin tarjamarsa, a kwana 80 ya haddace Qur'ani, kwana 80 ya haddace al-Qur'ani. Abu ne wanda yake kai ma za ka iya in ka sa kanka, tun daga ad-Dawsari a wannan zamanin yake, kamar yadda Az-Zahrani ya ambata cikin littafinsa Ithafun Nubala bi Siyaril Ulama. Ad-Dawsari ɗaya daga cikin malaman Hijaz, idan aka ce al-Hijaz shine Makka, al-Madina, al-Taif. Malami ne babba a Kuwait. Malami ne mai fatawa, limamin juma'a sosai, sai ga malintar fa in ba hadda Qur'ani akwai ragowar matsala. Dan haka sai ya kulle labarari, ya kulle limanci, ya kulle fatawa, ya bar komi. A wata biyu haddace al-Qur'ani, kullum izu bai yake haddacewa. Kwana 60 ya gama haddasa gaba daya. Ai da azumi ya zo don tahajjudi malam ba sai yake ba wa alarmomi mamaki ba, so suna tuntube amma kuma shi yana ta abin nan sa ikhlasi. Duk da yake Imam Zuhuri yana gaya wa almajiransa, kamar yadda yake cikin Al-Jami' li akhlaqir rawi wa adab as-sami', kuma haka Shamsuddin Az-Zahabi ya ambata cikin Siyaru Alamin Nubala, haka Ibn al-Qayyim ma ya ambata cikin Zadul Ma'ad fi hadai khairul ibad, a bangaren da yake bayani game da likitanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tibb an-nabawi. Yake cewa da almajiransa dukkan wanda yake so yake san haddar ilimi to yana cin azzabib. An san azzabib? Azzabib an san shi? To sai ku je ku nemi masu sai da su zai tunkiya. To Zuhuri yake cewa duk mai san hadda to yana cin azzabib. Ba ma baka san cewa duk irin azzabib din da zaka ci in baka kiyaye wancan abubuwan ba kuma me hadda ba za ta samu ba, ko ta samu kwana biyu sai ka neme ta ka rasa ta gudu. Ka gudu. Shi yasa mutum zai iya shiryo abu yayi ilqa cikin awa daya na mas'ala, amma bayan kwana biyu inda zaka tambaye shi wannan ba sai ga babu shi a girjinsa. Saboda haka inda za a nemi ya ƙara neme ta wannan mawdu'in, to mai wa ko dai sa a kawo masa wannan rikodin din da aka yi, ko kuma sai ya je ya ƙara nazari, saboda zuciya ta samu matsala. To amma su magabata duk abin da suka haddace yana tare da su. Mun ji kissa da ta Abu Zur'at ar-Razi rahimahullah, abin da ya faru gare shi. To dole ilimi sai an samu wannan.
sai an samu wannan